kana zan tafi kusko wallahi ba da gina su saki akshi ni zan ai kira da office amma ba da gina su zan tafi wallahi dan dai kawai ya zama dole wallahi niyya ta ne shi ta ko shi gidan nan banda ni yayi of da sai gobe Allah kan mai gari ya waye in kira sallah sai wazan amma in Allah ya yarda ba zan ji ba zan dawo zai karfe 9 da izinin da Allah ka dawo. Ah, insha Allah, me zai sanya mata lokaci zan dawo. Allah ya yarda. Ko in ji ya raka ta. Ah, nagode. Ai wannan addu'a da kike mana Allah shi muke albarka. Nagode. Sai na dawo. Tabarakallah.